zo tawassuli ya ce roƙi Allah sai ce ya Allah ka mun don manzon Allah. Shi Allah ya isa dai da sai dai yayi don kansa, karka ce yayi don bawansa, sai dai bawan ne zaka ce kai don ubangijinka. In ka ce Allah kai don wane da kuma annabi sallallahu alaihi kai don ubangiji, waye aka daga sama waye aka yi da shi ƙasa? In ka ce Allah kai mun don manzon Allah, ƙasa ka dawo da Allah ko sama kai da shi? Masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zo ka bashi amsa, tun da shi jahili ne, ba abin da ya sani sai kiyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulana a ba su amsa. A ce ana roƙon Allah don annabi, ka ce don me da a roƙi Allah don annabi? Akan me? Waye duk malaman musulunci na duniya babu wanda ya fara hana a roƙi Allah saboda annabi. Ibn Taymiyyah ne farko.